Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasinmu. Yan uwa darasinmu na yau shine kamar yanda a satin nan na ɗora bidiyo yanda ake haɗa cartoon. To mutane da yawa suna tambaya ta ba su kai yanda ake haɗawa ba. So abin da yasa ɗora wannan bidiyo ina so in fara sanar muku ne, zan fara darasin yanda ake haɗa cartoon bidiyo kamar wannan bidiyon kenan. Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Saboda haka ku biyo bidiyon har ƙarshe, sannan wanda bai subscribe ba sai ya taɓa mana alamar subscribe ɗin, sannan kai mana lakin, sannan ka tura abokananka a duk inda suke. Sai ku biyo mu. Abin da za ka yi na farko shine za ka shiga Play Store domin ka ɗauko application. Bayan ka shiga Play Store sai ka ɗauko application mai suna plotagon. Sai ka yi searching. Bayan ka yi searching zai buɗe ma kamar haka, kamar da kuke gani wannan shine application ɗin. Sai ka yi install ɗin shi. Bayan ka dana install zai nuno ma wannan abin guda biyu. So sai ka taɓa wannan na farkon nan, now over any network, shine zai ma downloading na wifi ne ko kuma na data wayarka, za ka taɓa shi. Bayan ka taɓa sai ka taɓa OK. So bayan ka taɓa OK sai ka jira gama install. So sai ka jira gama downloading. So bayan ya gama install sai ka open din shi, sai ka bude kenan. Bayan ka bude sai ka bashi allow, sai ka taba allow. Amma ka tabbatar data ka a kunne take. Idan zai bude ba lalle sai data ka tana kunna ba. Abin da yasa ya nuno min downloading na farko saboda na taba amfani da application din. Shi yasa yake zai dawo min da duk wani animation da na hada. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya bude. So anan abin da zaka yi shine, so nan za ku gani akwai bidiyoyi guda 1, 2, 3, 4, 5, 6. So a cikin nan za ka iya shiga ka canja musu maganar da suka yi, sannan ka canja musu rubutun da suka yi. Amma idan kana so ka ƙirƙiri komai naka na kanka, misali kana so ka ƙirƙiri mutum, kana so ka ƙirƙiri mai background, kana so ka ƙirƙiri mai yadda kake so ka gan shi. Misali za ga wannan na farkon shi kaɗai ne, wannan na biyun za ga ita kaɗai ce amma kuma kyamara biyu ce. Za ga wannan na ukun za ku ga mutum biyu ne, mace da namiji. Wannan za ga hoton tsoho, wannan kuma namiji ne amma yana magana kamar alamar soyayya. Nan kuma za ga mutum biyu ne a na ƙarshen nan suna zaune. So idan ka taɓa wannan create new pilot nan, za ka ƙirƙiri sabo komai da komai, ko za ka ƙirƙiri mace da namiji, ko kuma dai za ka ƙirƙiri wani labarin naka na kanka. So misali yanzu zan fara nuna muku yadda za ku yi editing ɗin irin wannan. Misali bari kamar yadda na bidiyon can na baya, na taɓa wannan na biyun ƙarshe ɗin nan. Bayan da na taɓa shi sai na editing ɗin shi na ɗora a YouTube. Shi ne har ya baku mamaki kuke tambaya ta ake haɗawa. Yanzu misali bari in kunna ku ji yadda yake yi a bidiyon a asalin application ɗin. Idan kana so ka kunna shi ne ka taɓa wannan alamar. Roses are red, violets are blue. You animate me, so I will animate you. So kamar yadda kuke gani nan gashi yadda asalin bidiyon yake. So shi wannan na farkon nan text din nan shine idan ka kunna
farko za ku ga rubutu ya zo, to shine za ka ba rubutun ina kake so ya tsaya. Misali kamar wannan rubutun kana fara kunna bidiyon za ga wannan rubutun ya fito. So idan ka taba nan center din nan to a tsakiya zai tsaya, in ka taba left zai koma hannun hagu, in ka taba right zai koma hannun dama. Sannan kuma idan kana so idan aka zo farko wannan rubutun a yi magana a wajen, shine za ka taba silent din nan. Silent sai ka faɗi wa kake so ya magana a wajen. Idan kuma baka so a yi magana akan rubutun da kai, shine za ka bar shi silent. Amma idan kana so a yi magana misali sai ka zaɓa da kanka. So idan ka kunna za ka ji mace ta karanta wannan my love form din nan. So shi kuma wannan FX hat din nan shine background na bayan mutumin. Za ga hoton background, hoton love yana ta tafiya a bayan shi. So idan kana so ka canza shi ne aka taba, idan ka taba za ka gansu daban, kala daban-daban shine aka zaba. Amma waɗansu ba a download suke ba, sai ka taba ka yi downloading. Sannan waɗansu kuma idan ka ga hoton kwando haka to shine sai ka siya. Misali za ku ga wannan alamar yanda kibiya ta kalli ƙasa. To idan shi wannan background din zaka iya sauke shi kai download din shi ya sauka akan application din, sannan ka iya amfani da shi. Sannan kamar wannan kuma yanda za ku ga hoton kwando a wajen, to shi wannan dole sai ka siya. To sannan zaka iya canza mai background. Misali wannan za ku ga bashi da alamar downloading ko alamar kwando, to shi ka iya amfani da shi a kowane lokaci. Misali sai ka taba, kamar yadda kuke gani gashi nan na canza mai background ya koma ya zauna. Da a tsaye yake, saboda na canza mai background shi yasa ya samu guri ya zauna, saboda na canza mai scenes kenan. The honk zaka zabi waye zai magana. Idan ka taba za ka ga an kawo ma mutane da yawa. Za ka kamar wannan ne na farkon nan shine ya magana. Idan ka duk wanda ka taba nan so zai canza da kanshi. Misali wannan tsohon ka taba za ka ga tsohon ya riga ya canja. So anan ne zaka tsaya ka saita da kanka komai duk abin da kake so. Mutum a zaune yake ko a tsaye, background ko voice ko wani abu. So abin muhimmi dai abin da zan koya a nan shine yadda za ka yi magana. Anan duk inda ka gani a nan za ga akwai magana. Wannan abin da ya sa ko ga zama ja saboda na riga na canja shi. Ai da shi yake yin magana, amma yanzu na riga na canja shi. So abin da zan yi shine yanzu idan na taba the honk din, shine zan ƙara canja waye zai maganar. Misali ga suna wannan tsohon Mahatma Gandhi din nan sai ka taba. Idan ka taba za ga ya dawo normal. Za ga wajen ya koma ba ja ba. To duk inda yake ja in ka riga ka canja mutum sai ka ƙara taba ka ba wanda ka canja ka ba shi sunan shi. So shine za ga jannan ya riga ya fita. So yanzu misali wajen yin magana shine za ga alamar record a wajen nan. To duk wanda alamar record a wajen nan wajen magana ne. So misali nan Rose a red din nan. Idan ka taba za ka iya canja magana shi kai maganar ka. Ka taba wannan record din, wannan alamar record din, bayan ka yi record sai ka taba nan ka yi save. Kana save za ga ya canza magana. Misali za ka danne, idan ya nuno ma ne ka bayi allowing domin ya ma recording a wajen. Sai kai magana da kake so ka yi. Bayan ka yi sai ka ƙara tabawa. Bayan ka ta nan za ku ga wajen shi ma ya zama ja. Zai nuno ma alamar karakta ko kuma alamar sunan mutumin da ka ɗora. So abin da ya sa nuno ja saboda wajen za ka iya ɗora mutum biyu, sannan ko ka lura a gaban za ku ga kwanuka guda biyu. So ya kamata a ce ka bashi mutum domin kai magana da mutum biyu. Misali to wajen inda nuno ja ɗin sai ka taɓa. Kana taɓa sai ka zaɓi wa kake so ya zauna. Misali wannan macen. Bayan ka taɓa za ka ga mace ta zauna a wajen. Sannan kuma za ka bata yana kake so ta zauna. Za ka iya canza mai right ko left na wajen setting to the left ɗin nan. So bayan nan idan kana so ku yi magana, na farko Mahatma Gandhi za ka cough. Idan kana so ka canja ya tari ɗin nan sai ka taɓa wajen. Kana taɓa za ga abubuwa da yawa sun fito. Misali kana taɓa za ga wata alama ta fito, za ga ya canja alama. To ta nan za ka ba shi alama ya tari ko kuma ya kuka ko ya nuna hoton I love you ko ya rawa ko kuma waɗansu abubuwan da ya suka danganci irin wannan. Bayan ka taɓa sai ka zo ƙasa. Idan kana so kai magana shine za ga sun yi rubutu a nan kamar nan Rose a red ɗin nan. So ana alama magana kenan.
sannan kuma idan kana so shi ma a wajen ka bashi abin da zai yi shine misali ko tari ko rawa ko wani abu da ya danganci irin wannan sai ka taba filiti din nan. Idan ka taba za su ƙara fito ma kamar haka, shi ma sai ka zaɓa abin da kake so idan zai maganar. A nan da duk inda ka ga magana za ka ba shi dama misali ya ɗaga hannu ko kuma ya kama alamun tari ko alamar rawa ko kuma wani abu da ya danganci irin wannan. So idan kana so ka canja wannan rubutun za ka iya rubuta da kanka. Idan ba lalle sai ka yi voice a wajen yayin murya ka ba, idan kana so za ka iya rubutu a wajen da ka ga an yi rubutu. So idan ya zo zai karanta rubutun a maimakon da kai record. So bayan ka yi misali idan kana so kuma kai magana a wajen shine za ka taɓa wannan alamar ta record din nan. Bayan ka taɓa alamar record zai nuno wa kamar haka. So sai ka ƙara taɓa alamar record din nan. Bayan ka taɓa sai ka magana da kake so, misali assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So bayan ka gama bayan ka taɓa sai ka save. So nan duk wajen inda kaga alamar record idan ka taba zaka iya canja magana shi sannan kai magana ka sannan zai bi muryata ka kamar yadda na bidiyo na dora muku a YouTube ko gani. Sannan kuma duk inda ganin alamar right din nan za ku ga za su baka dama kai rubutu, shi ma in ya zo wajen sai mutumin yayi maganar rubutun da kan rubuta. So anan zaka tsaya da kanka ka saita irin yadda kake so. Sannan zaka iya yin labari mai daɗi mai ban sha'awa, ko shi ma wannan abun za ka iya ƙirƙirar shi ka rinka ɗorawa a YouTube, kai ma ka samu hanyar da za ka rinka samu subscribers da viewers. Domin a ce idan ka iya labari ko ka iya bada wani abin dariya za ka iya zuwa nan ka haɗa cartoon ɗin da kake so ka haɗa ka rinka ɗora a YouTube, mutane su rinka kalla. Violets are blue. Za ku ga yana magana kamar yadda na yi muku a YouTube. To in kai magana shi ma zai yi magana shi daban kamar yadda na ku bayani. So bayan idan kana so kai saving din shi bayan ka gaba shine ka taba wannan alamar, amma ka tabbatar a ce network ɗinka ka kunna datar ka. Anan zai tambaye ka sai ka taba randa bidiyo din nan, kana taba sai ka taba randa bidiyo. To shine zai tambaye ka idan kai subtitle da subtitle din naka downloading ko kuma ba subtitle sai ka zaɓa da kanka. Subtitle shine rubutun da kai a wajen, duk magana da kai subtitle zai fito ko kuma subtitle ba zai fito ba misali. Amma ka tabbatar data ka a kunne take, shine zai baka damar a ce kai download din shi zuwa wayarka. So bayan ya gama idan data ka a kunne ke zai nuno ma kamar haka, sai ka zaɓi inda kake so ka tura, in ta WhatsApp ne, in ta YouTube ne, in na wani abu daban ne. Amma idan za ka save akan wayar ka shine ka taɓa nan save to gallery din nan, kana taɓawa zai yi save. Sai ka canza mai suna a nan, ka rubuta sunan da kake so misali. Bayan ka rubuta sunan sai ka taɓa save. So kana taɓa save shikenan ya riga yi save. Bayan nan sai ka taɓa done. So ta haka ne za ka saving ɗin cartoon ɗin da ka haɗa. Saboda haka kada ku manta da taɓa mana alamar subscribe, sannan ku turawa abokananku, sannan kuma ku yi mana like, sannan idan kana tambaya ka yi comment a ƙasa. Na gode.